marhaba da zuwan Ramadan. Wata da hama gagara basa na ladan. Aikin ibada murguma ga dangada domin mu rayu da imanin mu abada. Allah ka bashi lafiya cikin mu wanda ya zama marida. Da kaji azan yanzu zan ci ga malikin dogo da wadan. Ubangijin da ya Najeriya kuma ya Sudan. Mu tausaya wa juna sai Allah ya tausaya mana salida. Ba sai kana da mai yawa ba, yi taimako ko da kaɗan. Do you like being generous? Yes, I do. So dalilin jidda. Rabbi samu cikin bayinka. Masu da'a gare ka. Masu sadaka domin ka. Domin sanya fishinka. Forgive us, ya Ghaffar. Have mercy on us, ya Rahim. For you are the most beneficent, ya Rahman. Ka ba mu sauƙin rayuwa. Allah mun tuba ka raba mu da masifin duniya da na lahira. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak.